Labari da ɗumi sa kan komawar da Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar ADC. Abinda aka daɗe ana jira dai za mu iya cewa wannan rana ta tabbata cewa injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso wato tsohon gwamnan jihar Kano kuma madugun ɗariƙan nan ta Kwankwasiyya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin sharhin al'amuran yau da kullum da kuma labaranmu da suka shafi siyasar jihar Kano. Yanzu haka dai wata sanarwa da wato Rabi'u Musa Kwankwaso ya fitar inda yake umartar magoya bayansa da su fito su gaggauta yankar katin rajista na wato shiga ita wannan jam'iyya ta ADC. Hakan na nufin cewa dai Rabi'u Musa Kwankwason a hukumance yanzu haka ya shiga a jam'iyyar ta ADC kai tsaye, wadda kuma ake kallon cewa ita ce wato jam'iyyar da zai koma tare da kuma dubun dubata al'ummarsa, wanda a wannan rana za mu iya cewa lalle rana ce ta farin ciki da za ta sauya wato akalar wato siyasar jihar Kano, wanda dumbun magoya bayan wato injiniya Rabi'u Musa Kwankwason za su bi shi zuwa jam'iyyar ta ADC. A hukumance dai yanzu injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama dan jam'iyyar ADC, amma kuma so ya bayyana cewa ya koma kuma yake umartar dukkanin wato magoya bayansa da su shigo ita wannan jam'iyya ta ADC. Amma za a yi taron karɓar injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ne a ranar Litinin wadda muke ciki a wannan wata. Sannan a ranar ne shi kansa madugun ɗariƙar Kwankwasiyar zai yanki katinsa na zama cikakken ɗan jam'iyya na ADC, wanda kuma daga nan za a buɗe wato registration na yi ma dukan membobi wato 'yan Kwankwasiyya kenan na faɗin jihar Kano, musamman ma da magoya wato bayan shi Kwankwason, wanda kuma za mu iya cewa rana ce lalle da aka daɗe ana jira game da abin da ya shafi shigowar shi madugun ɗariƙar ta Kwankwasiyya da Rabi'u Musa Kwankwaso. In ba ku manta ba dai Kwankwason ya sha tataɓurza tsakaninsa da jam'iyyar APC mai mulki, inda suke ta farautar sake ta kai ruwa rana tsakaninsa da wato mahukunta na cikin wannan jam'iyya. Amma babban abin da ya ƙara wato bawa Kwankwason wato ƙarfin gwiwar tafiya tun bayan da ake expecting din cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya koma ƙarƙashin jam'iyyar APC. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara kawo nakasu ko kuma ya ƙara kawo ƙwarin gwiwar shi Kwankwason ya ƙara wucewa gaba. Sai dai yanzu haka kuma ya tattauna da su Peter Obi, wanda ana zaton cewa yanzu haka dai da Peter Obi da Atiku, wanda shi dama tuni ya daɗe cikin jam'iyyar ta ADC, so duka za su haɗu a ƙarƙashin jam'iyyar ta ADC. Kuma ake kyautata tsammanin ita wannan jam'iyyar ta ADC shigar da su Kwankwaso suka yi za ta kawo wani kyakkyawan sauyi a Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya da arewacin Najeriya. So a yanzu dai abin da ake magana shine wato Kwankwason yana cikin jam'iyya kuma ya yi maganganu da manyan mahukunta da shugabannin jam'iyyar ta ADC tuni ya koma, don haka za a jira ranar Litinin ne da zai je yanki tikiti, sannan kuma a bawa dukkan magoya baya dama su ci gaba da yankar tikitin shiga ita wannan jam'iyya ta ADC kai tsaye. So a nan gurin dai ana kallon cewa shigar ta Kwankwaso za ta ja ɗumbin mutane zuwa ADC, da a ɓangaren gwamnatin tarayya suna ɗaya daga cikin jam'iyyar da suke kallon hadarin kaji, suke ganin ba za ta taɓa abin a zo a gani ba. Sai dai ana kallon cewa jihar Kano ADC ko da bata karɓa gwamnati ba, so za ta yi wani abun mamaki da za ta iya karɓar 'yan majalisu, za ta iya karɓar ciyamomi da kuma kansiloli da dama, duba da idan ake duba abin da ya faru a zaben da ya gabata, so wanda ya kafa ita kanta ma jam'iyyar ta wato NNPP kuma ya kawo gwamnatin Abba Kabir Yusuf.